yaya wannan shine zakin da nake gaya maka, shine wanda ya cice ni daga hannun 'yan sanda. Guru ya bani labarin rashin tsoronka, zan daga ka sama, kai dai ka kasance mai biyayya. Idan biyayya kake bukata kai kiwon karnuka, ni nan zaki ne, zaki kuma da farauta aka san shi. Ya labai da wuta a cikin kalaman wannan, ni mai aiki da cikawa ne. Yaya, wannan zai bana matukar amfani, domin zai iya mana farautar inuwa ma. Kawai ka yanke mun kama inuwa, domin mutumin da ya gan shi, mutumin da ya san shi, mutumin da ya san labarin sanar sin ya ce zai kawo mana shi na. Wani likitan mahaukatan ne? Likitan halayya dai. Wannan ita ce ɗabi'ar ubannin daba ko? Domin haka nake gani a fim. Wannan kuma mai take a nan? Mamar Inuwa ce, baka santa ba? Mamar Inuwa? Mamarsa kuma tana zaune a wannan gidan? Me yasa ya dawo guri na ya zauna? Wannan ba abin da ba zai iya ba. Shin ka san wani abu kan Inuwa? Inuwa yana son kayan zaki da alewa da kuma chocolate. Ya fito abin dariya idan ya fara kisa kuma kamar dodo. Kai da kita, za ka zauna a gurin mu har sai mun samo Inuwa. Ai ni na nan gurin har sai na yi jana'izarsa. Ya isa haka, za ka gane Inuwa ko ba za ka gane shi ba? Kai Inuwa ma ni zan iya ganewa. Za ka iya ganewa? Ai muryar shi ma kamar haka take. Ka gani kuwa? Ka gan shi ko baka gan shi ba? Za ka iya gane shi ba? Kai kada ka ba mu kunya mana, ka gaya masa yanzu nan. Ka amsa masa tambayarsa mana. Daga wani ƙauye ne wai kake? Ba gwangwarwa cikin kanka ne? Kai wa uban daba ba ne? Uban gala ne. Kalli riganka da takalminka da kuma salanka. Shahararre na bai. Ga ka da kira amma Inuwa zai kashe ka. Kai ka bar wannan shashancin. Ina Inuwa yake? Yana ko yana kuma yana nan kuma yana sama kuma yana ƙasa kuma yana gabanka kuma yana bayanka kuma yana ka gane mana. Ga Inuwarka, ga Inuwata, ga Inuwarsa. Zaman haka Inuwa zai kashe ka, zai kashe ka, zai kashe ka, zai kashe ka, zai kashe ka. Na yadda da kai shine ka watsa mun ƙasa a fuska? Ba na buƙatar taimakon kowa. Inuwa ai dole zai zo. Don mahaifiyarsa, mu jira zuwansa.